zuwa hakan nan da takalmi a hannunka. Yau dama yau ne bar da mu yi kuma shine shi kace ai ina wadda ana wari. To banda a ganka Al'amin ta ya za ka yi ka ɗauki takalmi ka ce ka je ka kai mata gift? Me yasa ba zan zo ba? Kai a tunaninka don ka taho da kuɗin mota ban da kuɗin mota zan zo ba ni wayata.